Ranar Laraba 10 ga watan Afrilu shekara ta 2024 daidai da 1 ga watan Shawwal al'umma musulmi suka gudanar da sallar Idi. Babban limamin Juma'a na garin Tokarawa ya jagoranci sallar Idin a filin Idi da ke Tokarawa. Bayan idar da sallar ya gabatar da huɗuba kamar haka. وأشهد أن سيدنا عبده ورسوله طاهر الجليل. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسول الله وخليلك محمد بن عبد الله بن عبد المطلب الحاشمي القريشي. ما ذكره الذاكرون الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. أما بعد يا أيها المؤمنون والمؤمنات أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وهي وصية الله للأولين والآخرين. قال الله سبحانه وتعالى ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن فاتقوا الله واشكروا على إكماله على أكماله جل صيام رمضان واذكروه واذكروا على ما هداكم ورزقكم نعمة الإسلام واعبدوا حق عبادته واتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. يا أهل هذا الدين عباد الله إياكم من الكذب والغيبة والنميمة والسب واللعن وشهادة الزور والحسد والسحر والشرب الخمر والزنا والكفرة عن ذكر الله والرشوات والرشوات والظلم والرياء والكذب والتكذيب في المكيال والميزان ومنع الزكاة وتوبوا إلى الله جميعا لعلكم تفلحون. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم انصر المسلمين. اللهم انصر فلسطين. اللهم انصر فلسطين. اللهم انصر فلسطين. اللهم أهلك من كان في هلاك إراءة للمسلمين والإسلام. اللهم أهلك من كان في هلاك إراءة للإسلام والمسلمين. اللهم أهلك من كان في هلاك إراءة للمسلمين والإسلام وأذل الشرك والمشركين اللهم أعداءك وأعداء الدين. يا رب العالمين عباد الله قوله الحق إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Allah subhanahu wa ta'ala muna godiya gare shi da ba mu lokacin haɗuwa cikin wannan kuma mai wa kaina da siya da mu musulmi baki ɗaya mu ji tsoron Allah mu kiyaye dokokinsa da ƙa'idodinsa yadda zai za mu kula da ibadarsa da tsoronsa da ƙaunarsa da ƙaunar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah zai mana yadda muke so amma ba zai mana ni'ima mu jirgita ta ɗabi'a da ashararanci ba sannan mu ce kuma Allah ya mana yadda muke so. Dole ne zai jarrabe mu da abubuwa masu wuya wala nabul wa nabul bi shay'in min al-khawf wal juz wal naqs fil amwal was samarat. Amma can sai Allah ya ce wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah gare ka fara ta mu gare ka za mu koma
ai mana tura da ina ka ba mu lafiya zama lafiya kuma mu iya bakin mu kare bakin mu ara san mu zama danye ne da bari da salatin annabi da la ilaha illallah muhammadur rasulullah saboda haka ibada kula da ita mu koyar da ake yin yadda manzon Allah sallama ya koyar da yake aisha mu so zumunta mu so ɗan uwanmu mu kiyaye rabuwa da rabuwa kanmu mu kiyaye hasada mu kiyaye kuke mu kiyaye ƙarya mu kiyaye zina mu kiyaye cin mutuncin juna a tsawon nan zage-zage da sauran hayaniya da yarfa da ƙarfi na mai a tare siyasar nan yana nan kusurin mala'iku wallahi tallahi ranar kiyama in kuka samu ya tsage ya wani tsakanin gaskiya da ƙarya idan ya mai da ƙarfi da nan zai gani amma dan ya fita zai zanga muku masu Allah kiyaye saboda haka mu kiyaye aikin mu zama muna son juna mu kada ka ci mutuncin musulmi dan uwanka akan rigimar duniya ko akan wata dukiya kullum man alaiha Allah ya subhanahu wa ta'ala وما عندكم ينفد وما عند الله باق yanda komai na ku zai kare haka rayuwar nan za ta kare a mutu ga karaba a je a soka ka a kabari ba gudun guri ba kuya ga mala'iku na rakibu da atiri sun gama rubuta komai naka ana mutuwa a je a rataya maka wannan laya dama in ka mutu ka mutu ana huta hajjin don wani ko don ka ɓaci dukiyarsa ko don wani ji daɗi ko don wani samu wani matsayi ka ɗauran wani wallahi ta za sai dai ka zaɓi ka za ka shiga al'ahira ai ta Allah ce duniyar ta Allah ce ya baka ne don ka bauta ba bai yi ka don ka zalunci bayansa ba baya zalunci kuma ya haramta zalunci a kansa saboda haka magabannin mu Allah ya kara musu adalci Allah ya kiyaye mu da kiyaye wasa kuma a yi shugaba gare su banda da ana banda zafi fatar da'u da alaikum da ana kan ku za ku dawo saboda haka yi musu addu'a in ba daidai suke wa Allah ya sa su daidai idan da kurakurai Allah ya yi ya'yan waɗansu ne ba za ka zo an kal an kan iyayen waɗansu ne ba za ka zo an kal an kan ma ya kai saboda haka a yi musu addu'a Allah ya musu jagora kuma a cikin Allah wa a cikin rasula da Allah ya ce kulul amri ya zama ya kulul kazu ya ce ya kulul amri din nan ta dawo ma malamai sun suke kira zuwa kan Allah suna fata mutane kan Allah kamar yadda ne ba a kullum ba ya yi ba da ko ran ta ce yanzu ba kawai ya yi ya kan Allah ya ji samu da ilimi sai dai ke kashin zuciya da raini da abubuwan da ba za a rasa ba kuma iyaye a kula da yaya a kullum suna faɗa matasa Allah ya shirya da ku Allah ya nufa kwarkwata Allah ya ba ku sana'a yi amma wannan asko na ƙasashen kafurai ƙasashen ƙarna ƙasashen makiya annabi ƙasashen wasaha sallah a zo ka ɗauka kai ɗan musulmi jikan musulmi kakan ga musulmi ba zuwa annabi adamu a zo kai tsalle ka dire ka ce kai bukata ne kai ma ka zo nan wata ƙasa can yarholiya da ba wasu da Allah ko annabi ko wanda ba ta so uban ka ba so ko ba ta so da yawa ba ta so da wanda ka baro da wannan burkar haka wai wani an haɗu yi to Allah an kuma kai mutu da wannan tsinarwar Allah ai an gawa ai wata ga ina can ranar kiyama haka za ta tashi yadda mai kisa zai taso da makamunsa aka diya yadda kawai da yi Allah la yi za su faru kom da lafi zuciya yake kallo wannan bin za ka tare da ni farkon zafi a cikin kudin cizo kai ka zari kudin tsatsa ba kyan gari to Allah to annu matasa wayanda ba za su yi Allah ka kogar da su wayanda suke ciki Allah ka kogar da su da ka gani kai dole ka rantsanta ka ga mara mutunci Allah ya kiyaye mu kiyaye wasa Allah ya mana albarka wannan kuntun rayuwa da ake ciki Allah ya yi mana ciwon duniya ta lahira Allah ya kiyaye mu kalon duniya ta lahira Allah ya kiyaye mu kowa da bukatun da alheri Allah ya biya mana albarkar manzon Allah da Qur'ani da abin da ya dame mu Allah ya ce mana yadda duk musulmi suke a duniya kafin su je kun da samu Allah ya dauki Allah ka tuke su yan uwan musulmi da ake tagayyarawa ake cuta ake kada ƴaƴan ake rubuta sallatar ake fata da kulawar ake neman lafiya Allah don ka kira su Allah ka tuke su duk ana yin na ba suna gani
ai ta taba ta mai da ana tsoron wani yau ta ta magana dan ba wannan ne da ce ko sai dole to Allah ta ne ka yi wannan kai da yadda kai wa ruhu haka wata ran za ka da ana tarihi sai ge wanda kamar wanda Allah da ba ruwan Allah abu ne kankane a wurin sa mu tsaya da zuciyar mu wurin sa mu nemi taimakon sa mu nemi ɗaukin sa kowane irin bala'i na idan wannan kasa ta mu Allah ka mana magana Allah ka ba mu shugabanni ingantattu masu tsoron Allah wanda duk abin da za su yi suna tuna shiga kabari za a je a jefa sa a ciki abin ne ba a dauriya ba a sunan yan babba yan babu ne sa'an ko ba wannan babu sai aikin sa kuma yayin da hukuncin dan zai zo ga kasar da kake yi haka za a ɗauko ba gurin duniya a nuna masa sannan mala'ikun nan su zo ana kwanci a kabari a buɗe kabarin yadda ka san ayo gaban bai ya zai zauna a cikin kanka ne to duba yadda Allah ya girman da kai kankare da kamani ka zama ka ko kuji a cikin mahaifiya ta ne wannan bai yi ba to haka nan za a ga mala'iku suna kulluwa ta kaza zalau ba irin baban ka na duniya ba rannan za ka san kayi abin da kai rannan za ka san kayi zalunci da kai a duniya rannan za ka san kayi mulafin da kai a duniya duk abin da aka yi karan nan za ka kai dama su sun dade sun zo sun rataya ma idan akwai baji a kama wannan yunufa tukun kuni sai a tube sai a kawo riga dama sai a ga tambari ya Allah mulot haka za a saba haka ta yi sa masu adalci idan mamaci ya musu ɗan uwa ko ƴaƴa yi ƙoƙari tun da wani abu na su na sayarwa a biya man baki amma abin da ba shi a cikin shiga ana ji ka wasu mutane da wani yanzu suka tafi a cikin su ta aka cikin suka hukunci ko ana hukunta ba shi a cikin sana'a to kaga haka ake masifa ne da bani da zalunci da dukiyar marayu masifa ne a kauce musu a yadda za a taimaka musu kullum gidan da Allah ke fara duba a lahira gidan da ake da maraya ake kyautata masa da saukar da rahama kuma ya duba gidan da maraya ake cutarsa ko zaluntarsa ya rika saukar da azaba da talauci Allah ya